Waka Dauda Kauturara kenan wadda ya yi ma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Waka harshe iya harshen. Rake mai ba da adon gyauro, burin shi a sassauta mana shi da mai tarawa Masari. Dauda Kauturara ke cewa shi gwamna Masari, gwamna Aminu Bello Masari wanda ya shekara 8 tare da shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari bai damu da ya tara abun duniya ba, in ji Dauda Kauturara. Gwamna Dikko Umar Rada PSD wanda ya so a ce mashi malam, wanda yanzu shine gwamnan jihar Katsina ya cika shekara 2 suna harin shekara ta 3 tare da mataimakin shi Jobe. Haɗi da mutane da dama a cikin wannan tafiyar da suka haɗa da Dr. Tsauri Prof. AA Abdulhamid. Da shi mai tsawon rai shi ake mataki. Ga mataimakin gwamna Jobe turga shi. Gwamna da rabin gwamna Jobe. Abu gwani na ya iya takun shi. Injiniya Sagiru Malumfashi, na san dukkan ku kun san shi, inda kuna bibiyar Dauda Kauturara, kuna bibiyar wannan channel din namu, kuna bibiyar Aminu Bello Masari, kuna bibiyar siyasar jihar Katsina, to za ku san wannan dan takarar siyasa Injiniya Malumfashi. Ga mun tare Sagiru ina zani, na Malumfashi na wajen sha'ani. Masari ina maka murna ne. Mai tiraka.